Mai gida ta fakuri na kanka ne, tambaya na kewa kaina ya kake ne. Ranar gobe ya za a yi na ganka ne, kaunudu da duwalitar ilawar kai take ta nema. Mai gida mai gida da ɗin ƙaunar ka har ta zama ajalina. Allatifu bayyanar mun da batini, ga kan ciki dan imamali. Rabbu so na gaske shi za ka bani ni, na fake da shugaban masu san wani ka shaide ni nima. Allah ƙara yin daɗin salati ga sayyadi, adadin yin yawan da baya da adadi. Dan sarabu sa ya zama sanadi, wanda za ya bani sirrin da na kira na ganshi nema. Mai gida Fatima idan da ke bani fargaba, duk abin da zan yi keke shigen gaba. Na sani Batulu ba za ki bar ni ba, gurin da akwai kina roƙi ummatu a gani. Assalatu wassalamun alaika ya wanda kai kadai ka zo mana da shirya. Kyan hali da kyan ɗabi'ar karajiya, sanya wanda da suke kyan kayan kai suke ta nema. Mai gida sayabon rabu ne ke kula da shi, mai akwai da babu iko yana gashi. Yadda du ya so yake na ji baya shi, banji yayi abinda zai sa ya zauna mu sha wuya ba. Mai gida faɗi tashi naka kullum akan mu ne, me muke da shi da za mu biya ka ne. Mun tuba kai abin san zaman mu ne, rayuwa na baka na roƙi arzikin ka so na kai ma. Mai gida dama mutuwar idan ta zo mun ta zo da kai, a kabarin makula kuci na zama da kai. A rayuwata ta bayana rayu ne da kai, in ka so a yanzu ma babu mai raba mu shugabana. Bayar da za a mun kasa a kanka ce, in ko ba a kai ba ne amsar babu ce. Tanadin da na yi wa kaina kaunar ka ce, wasu barani ko ba za su bani ba, karka bani kai ba. Mai gida ta fakuri na a kanka ne, tambaya na kewa kaina ya kake ne.
ganin ka an sani babu tambaya, mala'iku suna ta yi maka jiniya, annabawan dukansu kai suke ta tambaya. Sai da kai ya abin yabo, Allah ƙara girma ga gida. Tabbatar da ni a kai ya mubajjali, na sani isar ka ta girma hankali, banda ma irin karamcin ka adali, yaushe wai kamar na har za ka yi da ni, har ka bani dama mai gida. Duk abin da masu roƙonka suka bida, agun ka shugaba na yanzu mu har da da, ka yi mun kamar sadanna na sayyada, ka tsare ni da duk abin da kai hani a kan sani ma. Amgen Records.